da ta zama ɗaya sai mu ta zama nation sai mu ce common history tana da tarihi da me tarihi shekara 60 tana karkashin bautan Ingila kaji tarihi kenan yanzu za ka iya alfahari da tarihi wanda ya mai sheka bawa yanzu da za a ce waɗansu mutane sun zauna a ƙarƙashin ƙangin bauta na wani mutum za su iya haɗuwa su haɗu a ce sun mune tsofaffin bayan wani sai kuma su yi alfahari da bautar wato ita Najeriya ba ta da tarihi wanda za ta yi alfahari da shi shi yasa kuma ba zai yiwu a kishin Najeriya ba idan kin yan kasanci yana zaburantar da mutane har su je su ba da jinin su suna yaƙi to kishin Najeriya ba zai taɓa zaburantar da wani ya je ba da jinin sa duk wanda ka ganshi yana cewa Najeriya lasiman ma yanzu wallahi ƙarya yake shine Najeriya in komai ya masa daidai to shikenan Najeriya kenan bai mishi daidai ba kuma Najeriya ma ta wargaje haka ma duk wanda zaka ji yana cewa kudu shine kudu in yi masa daidai to shikenan ba kamar kudun ma ta wargaje haka duk wanda zaka ji ya ce arewa ba wani arewa na kansa kawai shine arewa ko kuna zamana ko wata arewa ba ina ya aka yi ma aka samu arewa ba sai da aka samu kudu ba sannan aka yi arewa in ka ji mutum yana ta yara arewa mu yan arewa to shine dan arewa in arewan ta yi masa daidai ya ci gajiyan arewan shine aka bashi kason arewan ya ci shi kadai to arewa ke in ku aka fitar da shi ba a yi da shi sai ka ce na cewa an banza da arewa ba a yi da arewa to har yaushe ne za a kada mutane kamar haka nan kamar shanu idan ma muna da al'umma ana misali tana yiwa mu ce akwai ayin kana cewa al'umma irin wancan to kana nufin mu rabu kabilu sai mu ce in ma wani zai iya kuma jin kabila ya fada don kabila to sai mu ce masa to kaji duk waɗannan ko to sai mu ce maka to mu muna da abin da ya fi kabilanci da bangaranci da yan kasanci muna da musulunci muna da addinin na namu kuwa ya hana zama dan yan kasanci ya hana kabilanci ya hana bangaranci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaki don kare kabilansu don kabilanci ba shi a cikin mu wato ma'ana ba shi daga cikin jimlar musulmi don ba aikin musulmi ne ba ya yaki don kare kabila yana yi don kare addini da aka tambaye shi wani ya yaki don jaruntaka wani ya yaki don ta'assubanci wane ne ya yaki fi sabilillah yace allazi qatala tatakuna kalimatullahi hiya al-ulya huwa fi sabilillah wanda ya yaki domin kalmar Allah ta zama ita ce a sama shine saboda Allah shine fi sabilillah ana yin yaki ne saboda Allah fi sabilillah saboda haka akan yi shahada ne kuma fi sabilillah amma ba a yi domin kabila ba a yi domin ƙasa ba a yi domin bangare tana yi wa mutum ya ce mini to yanzu abinda kake cewa kenan wato kenan a takaice dai a koma wa addinin musulunci ko sai in ce haka ne abinda nake cewa kenan ba ina wayo bane haka ne ba wayo nake ba haka gashi na yadda bature ma bai mana wayo ba yace kafirci ya koma da mu to musulunci za mu koma dama shine jinin mu shine gadon mu shine alfarin mu shine tarihin shine mu to tayi wani ce to zaka balla arewa ne sai mu ce mu dai musulunci muka ce muka zamu musulunci kuma ba ruwan shi da kudu ba ruwan shi da arewa musulunci a wajensa addini ne na Allah duk ƙasa kuma ƙasa ta Allah ce sai wani ce to ai ba kowa ne musulmi ba a ƙasar nan sai mu ce masa dama can ba kowa ne musulmi ba lokacin da ake musuluncin kafin bature ya zo wa ya ce maka sai kowa ya zama musulmi ake musulunci su musulmi za su tsaya akan addinin su da kishin addinin su da bin tsarin addinin su wanda ba musulmi kuma ya nasa addinin ya wuce haka nan kowa ya ce maka idan za a haɗu da wanda ke ba musulmi dole musulmi ya aje musuluncinsa ba kowa yana da haƙƙi ba yana da tambaya yana daga cikin haƙƙin wanda yake ba musulmi ba musulmi ya fasa musulunci mun ce kada wani addini daban alal misali mun ce kada kirista ya kiristanci to ba haƙƙin mu bane ko mu ce kada wani ba mu ce kada kirista ya kiristanci ba ya kiristancinsa amma in ya zama haƙƙinsa ne ya addininsa ya za ya zama namu haƙƙin mu kuma shine nasa haƙƙin kuma akan mu shine mu fasa namu muna da namu yana da nasa